kada ka manta kama Yayya TV subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa ka kai shi all domin samun zafafan shirye-shirye na da zarar na ɗaura. To, assalamu alaikum uwa, barkanku da zuwa Yayya TV. Ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa domin ku ƙara mana karfin gwiwa mu dinga kawo muku zafafan bidiyon mu. To, bidiyon mu ne yau zai muku bayani ne akan yanda zaka kalla status na mutum bare nuna mai ka kalla ba, da kuma yanda zaka karanta message na mutum a WhatsApp bare nuna mai wannan green din rubutun ba. To yanzu da farko zamu je WhatsApp namu ne. Ba tare da ɓata lokaci ba, kawai za mu je cikin WhatsApp namu, za mu shiga cikin WhatsApp. To idan muka shiga cikin WhatsApp namu yanzu ya zai kasance ga can wani ɗigo guda 3 a sama in ba ku manta ba. In muka danna wannan ɗigo guda 3 sai mu zo wajen settings wannan. Idan muka shiga settings za mu zo account. Idan muka shiga account za mu je cikin privacy, duk na saman nan ne da za mu shiga. Idan muka shiga privacy to kusa lura ga wani waje nan a kunne, in kun lura wani waje da aka rubuta read receipt. To a farko dai ga last thing, kuma ga profile, kuma ga about status. To yanzu kun ga read receipt, last thing na wannan bari mu mayar da shi everyone don na kashe online na ne, ba mutum bari ya san ina online ba, da yake jiya ne aka bana son takura. Amma yanzu kun gane gashi nan read receipt wannan za mu danna haka mu kashe. Idan muka danna muka kashe, kun ga yanzu shikenan, yanzu ko ka karanta message na mutum bare nuna mai wannan green din ba, kuma ko da ka je ka kalli status na mutum ne bare nuna sunanka ba, amma kai zai yi kamar reply in ya bude bare kalla sunanka ba, zai ce wani ya gani amma ya mun reply ni ban gan shi ba kaza kaza, zai tunanin WhatsApp nashi ne ya samu matsala, amma da yake kai ka kashe wannan abun. To da Allah kun ga yadda bidiyon namu ya kasance, kada ku manta ku danna mana alaman ja wato subscribe a kasan bidiyon namu, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin ƙara mana karfin gwiwa da zarar mun ɗaura bidiyon mu. Mun gode.